Ƙasar Mali dai ta nemi cewar sojojin Wagana da su dakata haka zalika su kansu ƙasar Ukrine da su dakata haka. Wannan abu da ake yi abu ne wanda ba zai kai ya komo ba dangane da kashe-kashen da ake na rayuka a cikin ƙasar ta Mali. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan ku fara biyo mu da subscribe a da danna mana ƙararrawar sanarwa. A.M.D TV Hausa wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Na sani kun san irin dambarwar da ake fuskanta a yanzu haka a cikin kasar Mali tsakanin sojoji da kuma su kansu al'ummar gari waɗanda suka zama ƙungiyar azawad suke yakar ita kanta gwamnatin ta Assimi Goita, wanda suke ganin cewa dole sai sun kawo ƙarshen gwamnatin Assimi Goita sannan hankalinsu zai kwanta, wanda suka ce ba sa tare da irin mulkin da yake gudanarwa a cikin ƙasar ta Mali. Wanda har ta kai ta kawo aka ja tunga aka fara fadace-fadace a tsakani, wanda Assimi Goita yake yaƙasu da sojoji su ma kuma dama tuni sun haɗa rukuni ya zama sojoji suka zama azawad, wanda ƙungiya ce da ya ƙabila ta su kansu buzaye, wanda waɗansu daga cikin buzayen suka nuna ba sa jin daɗin wannan abu da 'yan uwansu buzaye suke a ƙasar ta Mali na faɗa da gwamnati, wanda suka nuna su ma to ba ruwansu da 'yan uwan nasu, su ma 'yan uwan nasu suka ce babu ruwansu da su, dole sai sun kwata wa kansu 'yanci sannan ne za su iya haƙuri. Wanda kuma ake ganin cewa ashe duk makarkashiyar ta taso daga Ukrine ne, wanda ake ganin dan ta ga Rasha tana taimakawa kasar Mali akan al'amura na yau da kullum, shi yasa ta zo ta haddasa wannan rigima. Wanda daga bisani dai aka hango suna daga tutar Ukrine a dangane da faɗan da ake su kansu azawa din, wanda nan take Mali ta fahimci cewa shugaban kasar Ukrine yana da sa hannu akan yakartar da ake yi, wanda kuma sojojin Wagana waɗanda suke taimakon wannan yaƙi har aka kashe kwamanda guda ɗaya, wanda suke sojojin na Rasha ne, wanda a yanzu haka ita kanta kasar Mali din ta gaji da irin wannan zubar da jini da ake, wanda take roƙon ganin cewa yana da kyau a ce duka an dakata da wannan abu da ake yi, saboda su dai azawad duka 'yan kasar Mali ne, nata ne, idan ta kashe su to fa lalle babu shakka kamar ta kashe al'ummar kasar ta ne, ta rage yawan al'ummar kasar ta. Haka zalika ita kuma Wagana kungiya ce wacce take taimaka mata, kuma ita ma tana da sojoji, za su kashe junansu ne kawai a shigowar waɗansu turawa. A yanzu ta nemi da a dakata da wannan rigima tukunna a cikin ƙasar ta. To masu mu na yau da kullum duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da faɗan da ake gwabzawa tsakanin Wagana da kuma ita kanta ƙasar ta Mali da kuma azawad da kuma ƙasar Ukrine. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking A.M.D TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullum.